gaskiya a zahiri ni mai rufin asiri ne, ni ba mai kuɗi ba ne yawwa amma a daɗin kowa kan duk daɗin kowa kaf ba mai kuɗi na, kowa ya kai a daɗin kowa talaka na ne kai yawa. shi yasa nake neman sarauta ta inuwar daɗin kowa a gurin mai garin daɗin kowa. Sunana Auwalu Muhammad ramat, wanda aka fi sani da Alhaji Buba mai kudin daɗin kowa, mai kudin nan mai mutunci mai taimako. An haife ni a garin Gwalalo, shekara ta ɗaya muka dawo nan Kano gyaɗi-gyaɗi, da yake mahaifina direba ne, aiki ya dawo da shi nan Kano. To na tashi a unguwar gyaɗi-gyaɗi, ina ga 1985 muka tashi a unguwar gyaɗi-gyaɗi muka koma Mariri kasuwar 'yan goro. Yanzu haka anan nake rayuwa, anan mahaifana suke. Harkar fina-finai yadda na samu kaina a cikinta, ni dai gaskiya ina ga zan iya cewa na girmi Kannywood. Abin da yasa na ce na girmi Kannywood, na fara harkar drama 1989. Ba da fim na fara ba, na yi dramar daɓe na ƙungiyoyi da aka yi a da a Kano. Sunan ƙungiyarmu garkuwa ƙungiyar wasan kwaikwayo ta garin Mariri. Wannan ƙungiya lokacin mu ne yara a cikinta gaskiya. Lokacin ba a fiye samun 'yan mata wanda suke shekara 17-16 su fito a drama ba. To mu yaran mu ake ɗauka, idan akwai yarinya da za ta yi talla a cikin shirin da za mu yi na stage drama, mu za a yi shigar 'yan mata mu dinga fitowa ana ihu ana abin nan. To tun daga lokacin drama ta shiga raina, har lokacin da aka zo ana CTV, ana shirin dan magori, ana shirin su dan haki da sauransu. To wannan shirin dan magorin shi ya samun san fim. Sannan na fara fim wanda ake gani a talabijin gaskiya a Kannywood ne, to Ibro Rabilu Musa. Lokacin yana da rai yayi ne fim naki. To shi ne isa na a wani fim ɗinsa wanda ake kira Ibro ɗan China Part 2. Ya zo kuma isa na Ibro ɗan 419. To wannan su ne fina-finai na farko gaskiya a Kannywood, kuma da daɗewa. Gaskiya ina mu'amala da shafukan sada zumunta, musamman Facebook. Na fara yin Instagram, to na kasa gane kansa. In followers ina suka tafi, sai kuma su dawo sai su tsaya guri guda in yi sai na haƙura da shi, sai na fi yin Facebook. Abin da ya fi bana haushi da social media, kamar ni yadda aka san fuskata a duniya, sai ga mutum ya yi mun magana, idan ban kula shi ba sai ya fara faɗa baƙaƙen maganganu, 'yan girman kai, 'yan fim, 'yan waye, kamar duk duniya 'yan fim ne suka kawo girman kai a duniya. To wannan abu kuma ina iya bakin ƙoƙarina. Ko hotona na saka na faɗi wani abu na gaskiya, sai ka ji wani mutum in ka duba hotonsa ba zai ganshi wani dagaji, sai ya dinga gaya ma bakan magana kaza da kaza, 'yan fim ɗin nan 'yan iska ne ko kaza da kaza. Shi kuma ba a san irin iskancin da yake ba. To ni wannan shi ne fi bani haushi da Facebook. To mutane da suke gani na a waje sun san na Alhaji Buba, yadda suke tarbata suna tarbata ne Alhaji. Ka san mutum ba zai faɗi wata kalmar a idanka ba, amma wasu zaka ji suna cewa Alhaji a dinga tausayawa kamai. Shine abin da mutane suke faɗa, Alhaji a dinga tausayawa kamai, gimbiya din nan Alhaji kaza da kaza kaza da kaza. Zaka ji mutane suna mun magana, wasu kuma za su fito baro wai gaskiya bana kyautawa, ni bana sadaka, bana kyauta, bana taimakawa mutanen garin daɗin kowa. To wannan tambayoyin mutane suke yawan yi, wasu su kwaba mun magana, wasu kuma su ɓoye he na tafsi. Gaskiya ni matata ɗaya. To ni dai mutum ne ba mai son aure ba, ko yawan 'ya'ya da sauransu. Gaskiya ni mata ɗaya a duniya ta ishe ni. A'a ba mijinta ce wani, amma akwai wacce kuma take kan hanyar shigowa in Allah ya yarda. A rana ina samun sakonnin soyayya kamar 5, 6, 7 gaskiya. Abinda nake ce musu, farko suna shigo min ta hanyar za su shiga fim
wasu kenan. To in suka shigo ta hanyar za su shiga fim wasu sai su nuna min ai ba fim ma suke so ba wai dan Allah ina da aure. In na ce musu ban da aure kaza da kaza to nan in na ga zaki nemi ki zaki. Saboda ni bana buƙatar wani ƙarin aure ko wani wahai ma in yi blocking ɗinki ba. Wannan tambayar na daɗe ina amsa ta. Ni Auwalu Muhammad Ramat da ake kira da Alhaji Buba. Kwata-kwata ni bana faɗa. Ba kuma na son mai yin faɗa ma. Kuma ba na son rashin mutunci ba na son mai yin rashin mutunci. Amma da na samu kaina a daɗin kowa, saboda ni na je daɗin kowa ne a estara. Rol ɗin da na hau kuma marubuta da sauransu suka ga na yi musu suka ɗora labarin har zuwa yanzu ake buga da ni. To gaskiya wannan rashin mutunci shine rol ɗina, amma fa ba halina bane. Wannan shine magana. Ali Makaho kanin mahaifiyata ne, da mahaifin Ali Makaho Alhaji Yawo Allah ya gafarta masa, da mahaifin mahaifiyata Alhaji Garba da yake yawan cewa shi dan Garba, to Garban shi ya haifi mahaifiyata. Uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ba gado yayi ba, kawai mu ne dai da ni da shi a cikin dangi muka fita zakka muke irin wannan harkokin entertainment din. Gaskiya ina da wata baiwar da nake da ita a wannan harkar bayan fim na iya waka. Ni mawaki ne amma bangaren siyasa da kuma bangaren waƙoƙin sarauta. To waƙoƙi da yake 'yan siyasa nake wa ne musu sukan kai gidajen rediyo kuma sukan dan buga sidin su rabawa masoyansu, to a haka waƙar take yaduwa. Kwarai da gaske zan iya rera miki waƙar mutum ɗaya zuwa biyu amma iya amshi. Akwai mai gidana a Lagos Alhaji Muhammadu Bambado sarkin Fulanin Lagos. Akwai waƙar da na yi masa nake cewa irin gidan Bambado Muhammadu Bambado sarkin Fulanin Lagos shugaban sarakai na Fulani kudu maso yamma na ƙasar nan. Akwai kuma waƙar ɗan siyasa guda ɗaya madaki gwalalo muka zaɓa ga Ahmed Ajiya na gamawa.